Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda kuka sani, suna na Umar. A yau wannan channel namu mai albarka Hausawa Crypto zai nuna mana yadda za mu yi staking ɗin ko a cikin MetaMask. Kawai abin da za ka shi ne ka shiga MetaMask ɗinka. Amma kamun nan da Allah kar a manta a rinka danna mana subscribe. Sai ka jira sai ya buɗe. Yauwa, in ya bude maka kamar haka sai ka danna nan. In ka danna yauwa, in ya bude maka haka sai ka danna ga nan search or type URL. Sai ka danna shi, sai ka rubuta stake.coredao.org. Yauwa, bayan ka gama rubuta haka sai ka danna nan. Yauwa, in ya kawo ka haka, abinda za ka yi a nan sai ka janyo ƙasa. Ka janyo gasu nan, wannan duk validator da za ka zaɓa wanda kake so ka ba wa coins ɗinka. To mu yanzu bari mu ga wanne za mu zaɓa. Yauwa, to bari mu zaɓi wannan dawa mining pool ɗin nan, bari mu zaɓe shi. Sai mu danna kai. Yauwa, ga delegate, sai ka danna delegate. To ga connect, yi connecting da wallet ɗin taka. Gashi nan ya baka zaɓi, ya ce OKX ko kuma MetaMask. To sai mu danna MetaMask. Yauwa, sai mu danna connect nan kenan. Yauwa, bayan mun yi connecting sai mu ƙara danna delegate ɗin nan. Yauwa, gashi nan minimum abinda za ka yi stake 1 co. To mu yanzu bari mu yi staking ɗin 1.4. sai mu goge zirikan na ya mu saka 4 a nan. Yauwa, sai ka danna nan delegate kenan. In ka danna yauwa, sai ka dan jira shi. Yauwa, in ya nuna maka haka sai ka yo ƙasa, ka janyo ƙasa. Ga confirm nan, sai ka danna confirm. Yauwa, to ga nan yayi good. Kenan mun yi staking ɗin ko ɗin. Yauwa, kawai sai ka danna close. In kana so kuma ka ga ko ɗin da kai staking, sai ka danna nan. In ka danna yauwa, ga my stake nan a nan. My stake, sai ka danna my stake. Yauwa, kun ga abin da muka yi staking. Gashi nan mun yi staking ɗin 1.4. To da zarar nan da GB kamar yanzu kana zuwa a nan gurin za a ga an danna maka claim. To sai ka claiming ɗinka. In ka claiming ɗinka shi kenan, za ga ko ɗinka yana ta hawa. To yanzu dai gashi nan 1 co muka yi delegating ɗin shi.
ga watan validators da muka tattaba ba su kaya. Yanzu kaga wannan ne kawai kayan mu yake a gurin. Shikenan, tuni dai da Allah kar a manta a ringa danna mana subscribe yadda za mu samu ƙwarin gwiwa mu ringa kawo muku zafafan update.